Labaran safe yana zuwa muku daga tasha mai albarka, wato Labaran Siyasa Nigeria TV. Ku yi subscribing wannan YouTube channel namu, wato Labaran Siyasa Nigeria TV. Kotu mai albarka da ke babban birnin tarayya Abuja ta ba da belin tsohon shugaban bankin Najeriya CBN, wato Goodwill Emefiele, daga gidan koyon tarbiyya da ke Kuje, ƙaramar hukumar babban birnin tarayya Abuja. Alƙali Hamza Mu'azu ya ba da damar a yi belin Emefiele akan wasu sharuɗa kamar haka, wanda zai karɓi belin shi sai yana da gida ko takardun gida ko fili a Maitama District da ke Abuja. Kotun ta ba da belin nasa ne akan kuɗi naira miliyan 300. Kotun kuma ta sa masa dokar zirga-zirga face iya cikin birnin Abuja, ta kuma ƙwace fasfunansa na fita ƙasar waje da kuma rufe asusunsa na bankunansa. Emefiele ana tuhumarsa ne da bitar da zugu da cin amanar ƙasa, da ɓoye wasu maƙudan kuɗi sama da dala miliyan 300, da kuma buɗe asusunan bankuna a ƙasar Ingila, Amerika, China da Jamus, wanda shugaban ƙasa Tinubu ya sa a yi bincike a kansa. Goodwill Emefiele ya samu damar fitowa daga gidan yari, yayin da yake ta nuna shi fa bai yadda ba, zai ɗaukaka ƙara na cin mutuncinsa da zarafinsa da aka yi.